ka yarda na yarda ni rana dubu cikin rayuwata. Farin ciki na ta zo mun kai maganin dukan damuwata. Ba matsala a guri na muddin ka yarda za mu yi aure. Tabbas haka take mawaƙi Nura M Inuwa. Ina masu ya shahararren mawaƙin nan wato mawaƙi wanda ya shahara wajen kawo na waƙoƙi iri daban-daban wato mai suna Nura M Inuwa. A yau na zo muku ne da wani babban albishir na wata sabuwar waƙar tasa mai suna Rana Dubu. Ku biyo mu daga farkon wannan bidiyon har ƙarshen sa domin jin wannan albishir ko wani iri ne. Na tabbatar da cewa dai masoyan Nura M Inuwa suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe kuma suna yaba da su suna jin daɗin su. Da Allah ɗan uwa idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Da kai mana subscribing sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Kamar dai yadda kuka sani Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara ko kuma na ce babban mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban na tabbatar cewa masoya wannan babban mawaƙin wato mai suna Nura M Inuwa suna yabawa da fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe kuma suna jin daɗin su. Da Allah ɗan uwa kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon musamman a cikin haka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma na kuna yabawa. Mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Tabbas haka take mawaƙi Nura M Inuwa. Ina masu ya shahararren mawaƙin nan wato mawaƙi wanda ya shahara wajen kawo na waƙoƙi iri daban-daban wato mai suna Nura M Inuwa. A yau na zo muku ne da wani babban albishir na wata sabuwar waƙar tasa mai suna Rana Dubu. Ku biyo mu daga farkon wannan bidiyon har ƙarshen sa domin jin wannan albishir ko wani iri ne. Na tabbatar da cewa dai masoyan Nura M Inuwa suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe kuma suna yaba da su suna jin daɗin su. Da Allah ɗan uwa idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Da kai mana subscribing sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Kamar dai yadda kuka sani Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara ko kuma na ce babban mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban na tabbatar cewa masoya wannan babban mawaƙin wato mai suna Nura M Inuwa suna yabawa da fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe kuma suna jin daɗin su. Da Allah ɗan uwa kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon musamman a cikin haka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma na kuna yabawa. Mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon